a can ina da ra'ayin haka, to amma gudun kada in fita in barka babu abokiyar zama, shi yasa ni maka adalci na babu zuciya ta hakuri na hakura har kawo yanzu da ka samu abokiyar zama. To tun da ka samu abokiyar zama ni kuma ina roƙon alfarma dan Allah ka sauke min wannan auren nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Hajiya Maina dan Allah ina hada ki da girman Allah ki duba zatin Allah. Wato ba zan manta ba magabata suna faɗa a cikin wani hadisi ingantacce cewa idan tsakanin ma'aurata suka samu matsala ko aka samu matsalar aure har aka samu saki to al'arshi ma girgiza yake Hajiya Maina. Na sha gaya miki in muna magana cewa morewa rayuwa addini auren nan da muka yi Hajiya Maina wallahi azum ba abin da na rasa daga gurin hasali ki duba fa a waya ta dan ran nan ma ina Ingila da zan kira ki ina tare da abokina cewa ni bari na kira Fulani irin kyau ya ce wa ce Fulani irin kyau nace uwar gida to amma kuma har kullum Hajiya Maina ni ba san me ne miki ba dan Allah ki yawo dan girman Allah ki yawo ba kai min laifi ba amma duk abin da ka sani a rayuwa yana da wa'adi. To ni wa'adin aure na da kai ya kare, aure na mutum biyu ne ni da kai, to ni na da ka sa halin dan girman Allah da girman Allah ka sa halin auren. Shin Hajiya Maina kina so ki samu heart attack ne ma'ana ba abin da zai same ba abin da zai same idan na samu matsala tsakanin aure na da ke za a samu matsala Hajiya Maina dan Allah ki yawo wallahi ba abin da zai same ka saboda ga kan wata ne insha Allah na tabbata za ta kula da kai fiye da ni dan Allah amma dai ki duba wannan aika na gani insha Allah ka bi ta hankali kuma ni ba na son mu zauna muna sa sani da kai dan Allah ina jira to ina haƙuri da ki dan Allah ki ba